Shugabair, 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 Sayyida Salima Fatima. Shugabair, Shugabair, Sayyida Salima Fatima. Roki Allah rahimi domin ya share dukan gumi in kau da dukan sai gumi na rike Salima Fatima Allah akwai guri garan gurin ga har ya addaban himma ta bege zakaban har ma da hidima din gama daga zuciyata Fatima dukkan jikina Fatima ruhi tunani Fatima Allah haɗa ni da Fatima shugaba yar shugaba Sayyida Salima Fatima ya Sayyida ya Fatima ya zahara sannu mukarrama yar shugaban mu mu'azzama sanninki Sayyida Fatima na baki kaina Fatima ruhi jikina gangama har nau'i iyaye Fatima bayinki ne na sallama na tsaya gun Fatima kuma na fake gun Fatima kula ira mai Fatima Allah a bar ni ga Fatima shugaba yar shugaba Sayyida Salima Fatima assalamu alaikum Sayyida Fatima yar bahar nada kauna na zo in jaddada zaura in kina yo sallama Ya jambiya matar Ali haskenki yau ke kalkali fuskarki ko ba to zali domin dada kuke kama ni dan garin motoci ne isa haka bebe genki ne ngure kice ni na kine ko kin yabo in sanduma shugaba yar shugaba Sayyida Salima Fatima Sayyida aikin nan na ku ne komai aka yi domin ku ne rahama tsira a biyar ku ne komai na gunku na sallama Fatima ta annabi Sayyida Fatima dake da rasulku na kama kogin kaunarki na tsinduma banjikon kaunarki mukarrama Sayyida Fatima waccan na dau alƙawari in an ban ya ko jinjiri Fatima zan sa nai kwandiri an ban kuma na sa Fatima shugaba yar shugaba Sayyida Salima Fatima sallama nake yar manzali mata gurin Sayyidi Ali ya hankalin mai hankali mai sanya ruhi na zuma rama ga dukkan talikai a gare ki ne kaskas da kai abinda ba ku na sakai dan bai da kyakkyawar kama roƙon da nayi maki Sayyida yau ma ku shi zan jaddada ganin ku ko da sau guda ni kamala aiman Fatima shugaba yar shugaba Sayyida Salima Fatima wallahi annabi gaibu ne Sayyida ma gaibu haka ne wanda ya karyata haka ne bai tare da Allah mai girma Karima babban al'amari azima sirrin muku tari mai jinkina a cikin garari babu shi babu rahama umma abiha ta muci ku kyale yance ce ku ci na fadi mako a ina ku ce mana mu ne ba wata gardama shugaba yar shugaba Sayyida Salima Fatima akwai ciwo a gare ni ya haura uku tai da ni idanuna sun kwakwale sai ta nisu bude Salima
kani gaban kya durkushe cikin ki nake burin dashe kice mun tashi kazo ashe kana kauna ka sallama sai na ta lana kine aiki na aikin kine kada ki bar ni dukunkune a zuci da baki salima shugaba yar shugaba sai da salima fatima salamu alaiki imamiya mai maganin dukkan siya kin wuce bilki da asiya matsayi wane kuma maryama babbar diyagun musdafa nazo ki bambar gwarfa so da yaban ku nazar baba shi yasa kuka ganni ina suma ya san yadda ki kula da ni ko mai za a yi aidani karshe dan ya fitar da ni jani jikin ki muazzama shugaba yar shugaba sai da salima fatima soyayya ta ci muazzama na saka a raina fatima ba yanzu ba ko da antuma cikin kaunar ki na tsunduma wurin da nake yi sayyada ki yarda da ni ya abida a cikin rabu kasida ta guda idan kika mun haka gaba a banda kamar ki a duniya ke ce sanyin zuciya an babu kamar ki sidiya dan albarkanci na bar hawa shugaba yar shugaba sai da salima fatima assalamu alaiki aliya ya ga khadija da sufiya sokar kairul anbiya nazo a gaban ki fatima Zahara uku na kayin batu an ga ce mun na fiye sabatu akan kaunar ku na mutu ku yarda da ni ya salima soka ta jikin kairul wara mata ga imam al-haidara kurin begen ku na gangara imrana yariman fatima shugaba yar shugaba sai da salima fatima Begenki na sonayi kiyar zai in shiga da husayi fage na yaban ku a sanda ne aliyata aliyo fatima ayata rasul imamiya mai maganin dukkan siya doka ta rasul muhammada ya gata kun al'umma gare ki na nema sa'ima mai ni'ima niki banzuma amurki masu na kuma gare ki batule na sallama shugaba yar shugaba sai da salima fatima